Ani Malam Duka Umar da kusan in ce gaskiya addu'a talaka ce ta ansu, dan na san mutum ne adali mai sauraron talakan shi, mai biya musu bukatunsu. Za ka ga ya je wuri kamar bai san mutane ba, yana kallon kowa, ya san abin da yake, ba sai ya jira wani ya ce mashi ba, kuma mutum ne mai kamanta gaskiya da amana. So duk in ka samu shugaba mai sauraron na ƙasa da shi, dama iyaka abin da ake so da amana da taimakon na ƙasa da kai. To alhamdulillah mutum ne muna fatan in Allah ya dama ire-iren su rike mun ƙasar mu baki ɗaya. Kayi mun gani Malam Duka gwamnarata, ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, gwagware kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sako na ɗanye ne ɗan jibiya na. Alhamdulillah mun shigo ofis ɗin nan August, ina ganin 30 August aka rantsar da mu, mun fara aiki 1 September, kuma alhamdulillah daga shigowar mu har zuwa yanzu kusan in ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin ko babu komi zan iya cewa da iznillahi addu'a talakawan jihar Katsina ta ansu. Mun zo ofis ɗin nan, farko abin da muka fara a ƙarƙashin ofis ɗin nan muna da gidan yara da ake ce ma gidan marayu, da ƙarƙashin kulawa ofis ɗin nan take. Muna da centers da muke da su a Katsina, Ɓaure, Funtuwa da Kaita, wanda ake koya ma yara sana'o'i. So alhamdulillahi zan fara maka daga gidan yara. Lokacin da muka shigo ofis ɗin nan mun iske a lot of malnourished babies wanda suke fama da ciwon tamuwa, wanda kusan akwai medical complication tare da su. So kusan in ce maka yanzu zuwa yanzu muna da yara wanda kwata-kwata ba su da medical complication a gidan nan. So kusan in ce wannan ma wata babban nasara ce muka samu, domin gwamnan mu jajirtacce mutum ne mai tausayi, wanda ma in baka yi aikin ka ba shi da kanshi zai kira ka ya ce maka gashi. Yana hawa social media, in ma ya ga wani abu zai tura maka ya ce gashi. So mutum ne kusan in ce da dole kowa ma ya tashi tsaye ya aikin shi, ko kana so ko baka so, dan dole za ka yi aikin ka. So wa'annan yara cikin hukuncin Allah yanzu da nake gaya maka, tunda muka je gidan yara marayu mun iske kwata-kwata a state primary health care ko wata health care a Katsina da ta sa immunization register babu, ba a taɓa sa immunization register ba. Zuwa mu mai girma gwamna cikin hukuncin Allah yanzu su ne first on the register ɗin state primary health care. Duk wani immunization da za a fara da su ake fara. So kusan in ce wannan wani ci gaba ne da muka samu ba ƙarami ba, saboda ya kamata yara su samu cikakken kulawa domin su samu garkuwa daga ɗaukan cututtuka da muke fama da su kala-kala, ba su ba har ma'aikatan da ke cikin gidansu. Kuma sannan a health insurance ɗinsu mun je kacima mun enrolling ɗinsu, kusan duk wanda bai lafiya yanzu ya je zai samu magani a asibiti, ba sai an je aikin ofis ba, administrative abubuwa a ce a yi rubutu a je a sai magani a yi waye, kusan wannan matsalar ta kau. So alhamdulillah ya kusan in samu ko a nan kasuwa tashi ɗan koli ya ci riba. Secondly muna da centers da na ce maka akwai a Kaita, Ɓaure, Katsina da Funtuwa, wanda da muka zo ana skills ɗin da ake koya ma yara akwai leather work wanda suke koyan jikuna da takalma, akwai saƙa, akwai ɗinki, akwai cosmetology, sannan kuma akwai irin su liquid soap ɗin nan da ake yi. So zuwa mai girma gwamna cikin hukuncin Allah da Katsina da Funtuwa an equipping ɗin shi, an ƙara catering department wanda yara suna koyan sana'o'i na abinci, wanda muna da shi a Katsina da Funtuwa aka ƙara musu. So kusan sana'o'i 6 ake koyo a wurin centers ɗin da muke da su guda 2, Katsina da Funtuwa. Muna tunanin nan gaban Allah da za mu yi Ɓaure da Kaita su ma. So yaran da muka zo muka iske mun iske about 3 batches wanda suke ƙasa, wanda kafin mu zo, wanda ba certificate da aka ba su, ba a yi taɓa graduation a office ɗin ba. Muka kai mai girma gwamna magana kan certificate, ya ce amma je hada graduation a shirya masu domin su samu empowerment kit, kuma a ba su kamar starter pack kenan ko kuma da kuɗin da za su fara 'yan sana'o'i. Mun iske yara about 3 batches wanda suke buƙatar wannan, muka haɗa su da December ya zo office kenan bai yi wata 6 ba. December aka yi masu graduation, aka ba su kayan sana'o'i da kuɗi kowane 20,000 kowane yara 455. So kusan in ce wannan ma wani babban ci gaba ne, domin ilimin ɗiya mace wasu da yawa sun fito ba sana'a, wasu kuma sun fara karatun sun tsaya. So ga sana'a nan domin su zama dogaro da kansu, ba su kaɗai ba har ga iyalinsu ma da za su amfana ƙarƙashinsu. So kuma yanzu magana da nake baccin mun yaye 455 December last year, yanzu January to June mun ba su trainer na 250 da Katsinar da Kaita da Ɓaure da Funtuwa. Yara 200 muka yi ma June ɗin nan muka gama, kuma maganar da muke July ɗin nan wasu sun fara 250,
wanda ina tabbatar maka insha Allah zuwa Disamba wa'annan first and second batch da za a masu graduation. So alhamdulillah kusan wannan wani babban ci gaba ne da muka samu. Sannan kuma akwai yawan ƙorafe-ƙorafe, ba ma ƙorafe-ƙorafe ba, akwai wai yawan yara da ake samun irin rape cases ɗin nan a Katsina ya yi yawa, kusan namu ma abin ba ma sai dai addu'a Allah ya kyauta. So mun same su, kuma sannan first of its kind an samu sexual assault referral center, wadda center ce muke ba da free medical, free psychological support da justice support to the victims of the rape case, wannan wa yaran da aka yi fyaɗe haka. Akwai likitoci wanda muka rubuta wa Ministry of Health suka ba mu, akwai doctor wurin, akwai medical doctor, akwai nurse, akwai lab technician. Daga nan muna da SAC manager da muka tura, wanda kusan duk irin wa'annan ƙorafe-ƙorafen kan fyaɗe da ake fama a jihar Katsina, da an zo za a ba da psychological support inda ya kamata, za a ba da magunguna kyauta, za a ba da wurin kwanciya akwai wurin, wanda ba a taɓa samu a jihar Katsina ba sai ƙarƙashin gwamnatin Malam Dr. Dukko Umar Radda, wanda ba abin da za mu ce sai godiya. Kuma kusan wannan matsalar ma yanzu da aka samu ana wayar ma mutane da kai, ana ɗaukan mataki da hukunci akan abin, kusan cases ɗin yanzu suna raguwa. So alhamdulillah kusan ci gaba ne muka samu. Kurin iyaka yanzu za mu ƙara tashi mu wayar mutane da kai, za ka ga in Allah ya da nan gaba kusan za mu zamanto babu wannan abu. So alhamdulillah kusan in ce maka an yi fasin bablo, kuma sannan da zuwa na ofis na tura mai girma gwamna cewa muna buƙatar a tabbatar da cewa duk lokacin school hours yara sun tafi makaranta. So to ensure the compliance ɗin wannan yanzu shine muke yan tsare-tsare, duk yaron da ake makaranta ya tabbata cewa iyayen sun tafi makaranta. In ba haka ba kwanan za mu ɗauki wani mataki da za a dinga season items domin a tabbatar da 'ya'ya suna karatu, sun samu ilimi na ci gaba. Sannan kuma akwai yara 1,343 wanda muka enrolling back to school, muka maida su wanda suka sabka daga makaranta ba su zuwa makaranta, wanda muka kaddamar da shirin a ƙaramar hukumar Rimi, wanda mai girma HE Malam Faruk Lawal Jobe, sarkin Fulanin Jobe, ya kaddamar mamu a ƙaramar hukumar Rimi domin maida su makaranta su ci gaba da samun karatu. Kuma alhamdulillah hakan ta faru, kuma suna zuwa karatunsu. So yanzu muna ganin hanyoyin da za mu tabbatar da cewa sun ci gaba da karatunsu da tallafi da muke ba su da iyayensu ma. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Gaskiya alhamdulillah, saboda 'ya'ya dama rashin abin yi ne yake sa tallace-tallacen nan. So kusan yanzu da wa'annan horon da muke badawa, alhamdulillah kusan kowane yaro ya san in bai karatu ba zai je ya koyi sana'a. To alhamdulillah kusan nan gaba za mu tabbatar maka da cewa kowane yaro yana da abin yi, ba za a zauna an lalace ana yawo tasha ba, sun tafi da daddare ka je tasha ka iske 'yan mata suna tallace-tallace. To wannan ma tare da haɗin gwiwa da Hizba mun tabbatar da cewa babu wannan, kuma za mu ƙara tabbatar ma jihar Katsina cewa 'ya'ya mata ba wulaƙantattu ba ne ba, suna da haƙƙi. Kuma sannan makaranta wajibi ce ma gare su. Duk wanda ya ce maka makarantar ɗiya mace ba wajibi ba ce ya ƙarya, domin manzo sallallahu alaihi wasallam shine na farko da ya fara buɗe makarantar mata baki ɗaya, wanda ya karantar da su, ya horar da su, ya umarta ma daga ba a je a koya ma iyalin shi a gidan shi domin su koya. So kusan ilimin ɗiya mace mun ɗauke shi da muhimmanci. Mai girma gwamna da special day celebrations ɗin mu za ka ga department mu kaɗai muke yi. So yanzu ya adin boys shi ma ya gwada muhimmancin ilimin ɗiya mace, ya hito. Kusan yanzu in ce maka International Day of the Girl Child za a yi, press secretary ɗin shi ya kira ni ya ce ga shi za a yi, saboda muhimmancin da mai girma gwamna ya ɗauka na kan ilimin ɗiya mace. So kusan duk abin da za a yanzu yana adin boys ɗin shi. So alhamdulillah ya mata yan Allah da matsalar mu da muke fama da ita da tallace-tallace wa duk ta kau. To kuma alhamdulillah cikin ofis ɗin nan muna da UNICEF wanda muke program biyu da su. Akwai child protection, muna social behavioral change kuma, wanda ƙarƙashin wa'annan akwai safe space da muke zuwa muna ba yara. Yanzu haka currently akwai yara 800 daga ƙaramar hukumar Daura, Mani, Ɓacagara da Katsina, kowane yara 200 wanda ake ba su safe space kullum so 3 a sati, a je a zauna a karantar da su yadda ake karatu da yadda ake rubutu. Kusan in ce yanzu muna kusan sati na 6 wanda yaran sun iya karatu.
an koyar da su yanzu kusan sun iya karatu sun iya rubutu, so za a ci gaba har zuwa nan da ƙarshen shekara. So kusan wannan taimako ne da ake bamu daga ƙarƙashin UNICEF haɗi gwiwa da gwamnatin jihar Katsina. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan gwamnati ta mu a takaice duba da yanayin lokaci, gwamnati ce wacce ta zo talakawan jihar Katsina da alkhairi, especially mata da kuma matasa, wanda matasa su ne ginshiƙin al'umma, kowace al'umma. So kuma duba da haka ne Malam Dr. Umar Radda ya zo da tsarin da zai taimaki matasa su kansu, wanda yau ɗin nan a ƙarƙashin hukumar kase da wacce aka yaya yara mutum 217, wacce kwana uku da wuce kuma su kansu matan an zo da wani tsari a ƙarƙashin Ministry of Women Affairs, aka ɗauki mutum 612 wanda aka ba kowace mace keken injin ɗin markaɗa taliya, kuma aka ɗauki buhun fulawa aka bata mai 2 kg domin ta je ta sarrafa kuma ta dogara kanta. Wannan abu da aka yi na ba mace 6,000 wani abu a nan Katsina, za a yi shi a Funtuwa zone, za a yi shi a Daura zone, domin hanyoyin da za a bi domin a rage wa mutane raɗaɗi da kuma hanyoyin da mata suke na zaman banza domin a rage masu wannan yanayi da suke ciki. Saboda kowa ya riga ya sani cewa Allah ya jarabce mu da yanayin tsadar rayuwa a ƙasar nan, Allah ya jarabce mu da rashin tsaro. So dukkanin mutane sun rasa wurare na kasuwancin su da wuraren jujjuyawarsu. So wannan tsari da aka kawo na a taimake su, wanda aka yi injecting over 10 billion naira, ita wannan hukuma ta kasa da wanda yanzu wasu sun ma fara cin gaje su. Mun san yaran da an fara gawa su masu miliyan 1 masu 600 domin su je su rarrata shi su juya su kasuwanci, wanda aka ba da wannan bashi a ƙarƙashin unce maka wannan hukuma ta kasa da wanda ba a buƙatar interest naira 1. Idan aka baka miliyan 1 to miliyan 1 zaka bayar, kuma za a baka shekara 3 ka juya wannan kuɗi kana kawo da 10,000 kaza 20,000 da kaza duk wata har ka samu ka rukubar wannan kuɗi. So duk gwamnatin ta zo da wannan tsarin domin ta gina al'umma ta taimake su. Dukkanin wanda ya ce maka gwamnatin jihar Katsina ko ta jiha ta Najeriya baki ɗaya za ta iya samar da ayyuka matalakawan ƙasa ko kuma al'ummar ƙasa, to ƙarya take. So dama inda aka ci gaba ana samun ayyuka ne ta hanyoyin samar da kamfanikan za su ɗauki matasa ayyukan yi, mata da maza, hanyoyin da za a rika taimaka mutane su samu hanyoyin ƙananun kasuwanci, ƙananun da matsakaita kasuwanci, sana'o'i wanda za su rika domin su dogara da kansu. Wanda a wannan tsarin mai girma gwamna ya riga ya natsa cewa al'ummar jihar Katsina cikin yanayi na matsin rayuwa. Da ya je Jigawa ya ga yanayin da aka shigo da wani tsari na a za a gina wani kamar rumban sauki, kamar kantin sauki ne za su yi su a Jigawa, na inda za a kowace lokacin gama ai za su gina shago wanda za a rinka sai da abinci bisa farashi mai kyau, wanda gwamnati za ta ba da farashi mai kyau, saboda akwai in kasuwa da ba su da tausayi kuma ba su da imani da tausaya ma al'umma. Shi ne yasa gwamnati ta shigo cikin wannan tsarin yanzu a nan jihar Katsina. Malam Dr. Umar Radda ya ba da umarnin kowace lokacin gama za a yi wannan kantin rumbun sauki domin a yi subsidizing mutane su samu kuma abubuwa wanda suke bukata ne da kullum cikin sauki da lamana, saboda a tabbatar ma al'umma cewa babu abin da ke gan Malam Dr. Umar Radda sai al'ummar shi. Don haka za ka ga inda muka zukunna muka zauna mana cewa shi garkuwan talakawan Najeriya ne ba jihar Katsina ba. Don haka duk abin da shahara al'ummar shi za ga baya ƙasa a gwiwa kuma ya tashi domin ya je kada musu muradai ya taimake su. Duba da hakan ne kaga su kansu gwamnonin mu na Northwest suka aminta suka lamunta cewa sun ba shi damar jagorancin su ya zama shine shugaban gwamnonin Northwest, domin yadda suka ya kware wurin sanin tattalin arziki, yadda yake ba da himma wurin kawo ƙarshen insecurity a jihar nan, wurin kokarin ya za a gyara ilimin jihar shi da sauransu. Da don haka kiran maga al'umma su ci gaba da taimaka gwamnati ta mu addu'a. Ubangiji Allah ka ƙara dafa Malam Dr. Umar Radda yanda yake kokarin kawo ci gaba a jihar Katsina. Allah ka taimake shi ka agaza mashi idan ya gama wannan hidima ta shi. Ya Allah ka fi kowa sanin muke cikin zakatanmu, kai kowa sanin muke cikin zakatan Dr. Umar Radda. Allah ka san cewa yana kokarin ne za a yi kawo al'umma sauki da natsuwa da taimako a cikin sabgogin mulkin shi. Allah ka taimake shi, Allah ka iya mashi, Allah ka mai jagoranci shi. Assalamu alaikum. Kayi mun gani Malam Dr.